Tsohon ministan Shari'a Abubakar Malami ya shiga cikin sahun masu neman takarar gwamnan jihar Kebbi a zaben 2027. Abubakar Malami ya sayi fam ɗin neman tsayawa takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC mai adawa. Tsohon ministan ya koka kan halin da jihar ke ciki, inda ya zayyano matsalolin da ke ci mata tuwo a ƙwarya. Tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma tsohon ministan Shari'a Abubakar Malami ya shiga takarar gwamnan jihar Kebbi. Abubakar Malami ya karɓi fam ɗin tsayawa takarar gwamna na ADC gabanin zaben gwamnan jihar Kebbi na shekarar 2027. Abubakar Malami ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar 9 ga watan Mayun 2026 a shafinsa na Facebook. Me yasa Malami ya shiga takarar gwamna? Malami ya ce ya yanke shawarar shiga takarar ne saboda ba zai iya ci gaba da yin shiru ba kan abin da ya siffanta da taɓarɓarewar tsaro, talauci, rashin ingancin kiwon lafiya, lalacewar ilimi da kuma matsin tattalin arziki a jihar Kebbi. Sannan ya yi zargin cewa a halin yanzu jihar Kebbi tana fuskantar ɗaya daga cikin mafi munin matsalolin jin ƙai da na shugabanci a Najeriya, inda ya buga misali da alƙaluma masu tada hankali na yaran da ba sa zuwa makaranta, talauci, mace-macen mata masu juna biyu, rashin abinci mai gina jiki da kuma rashin tsaro. A cewarsa, fiye da kashi 67 cikin 100 na yara masu shekaru tsakanin 6 zuwa 15 ba sa zuwa makaranta, yayin da aka bayar da rahoton cewa fiye da kashi 88 cikin 100 na yara a jihar suna rayuwa cikin talauci. Tsohon ministan ya kuma nuna damuwa kan yanayin fannin kiwon lafiya, inda ya bayyana cewa mace-macen mata masu juna biyu ya ci gaba da kasancewa babba, yayin da al'ummomin karkara da dama ba sa samun damar samun ingantacciyar kulawar awon ciki da sauran muhimman ayyukan kiwon lafiya. Game da rashin tsaro, Malami ya ce al'ummomi da dama a faɗin jihar suna ci gaba da shan wahala sakamakon hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, lamarin da ya tilasta wa manoma da dama barin gonakinsu, yayin da sana'o'insu ke fuskantar matsin lamba sakamakon tsaro da rashin tabbas. Kazalika ya zargi gwamnati mai ci yanzu da rashin sanin abubuwan da suka kamata a baiwa muhimmanci a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke fama da matsin tattalin arziki da rashin tsaro. Daga nan ya yi kira ga al'ummar jihar Kebbi da su goyi bayan manufarsa ta sake gina jihar ta yadda za ta zama mafi aminci da wadata. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.